Peace House. EE Production. Yeah. Wai ashe haka nan yake, haka dafin yake. Ban sake soyayya kuma na gama soyayya, na gane soyayya. Ban kuma soyayya kuma na yi so uku na sha wuya. Na ƙara soyayya, na gane soyayya. Ban kuma soyayya kuma na yi so uku na sha wuya. Ga na farkon soyayyar da na yo wanda na sha wuya. Sanadin so aka daure ni da igiya. Na ce gidan yaro wata uku sanadi kada kai tambaya. Ga sauro ga kwarkwata ba magani na kariya. Gashi a ƙasa nake kwana har na yi rashin lafiya. Wai me sanadi soyayya, sanadi shi ya na jingina. Na gama soyayya, na gane soyayya. Ban kuma soyayya kuma na yi so uku na sha wuya. Na ƙara soyayya, na gane soyayya. Ban kuma soyayya kuma na yi so uku na sha wuya. Shi ko na biyun da na yau sanadi gasar rawa ne. Ina rawa tana tafa min, fuskar tana gane. Ta nuna mini gidansu mun kaje na zata ƙarya ne. Ko da mun ka shiga cikin gidan gaba ɗaya gayu ne. Zama muke da wuya sai ga kwalawa sun zo kame ni. Asidin na fita sun harban amma sanda na sha kwana. Na gama soyayya, na gane soyayya. Ban kuma soyayya kuma na yi so uku na sha wuya. Na ƙara soyayya, na gane soyayya. Ban kuma soyayya kuma na yi so uku na sha wuya. Shi ko na ukun diyar kanal na nema. Diyar babban soja nake ta fama. Sun mun hukuma a jiki na yi rama. Duka sararin so ne, mutunci na zan adana. Kuma tsoro na gashi mata na kashe mazaje. Wayo, su raba ka da duniya ko da lauje. Ba abin da ke damun su, sun cika burinsu. Wayo mata, ku gyara halaye.